ya da sirri, mai gida ya zauna da ke ku yi magana ta mutunci ta daraja. Ai wallahi alhamdulillah yanzu cin abin da Allah ya mallaka mun, na sai fili a guri kaza, na gida kaza ma na sayi shi, kuma ina niyyar zan canja mota ta, zan yi wa wance ma kaza, zan yi wa wani kaza, kuma zan yi kaza. Ya gama gaya miki, kawarki tana zuwa kina kawo mata indomi da ta ci ta koshi, wance ya gidan ne, ya al'amura a lafiya, ya mai gidan naki dai, ba wani abu dai, a akwai abubuwa alhamdulillah, ai ni yanzu mai gidana ma kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ki bude gaba daya duk abin da mijinki yake sai ki faɗa. Bari in gaya miki yar uwa, akwai matan da larura ciwo, idan mai gidansu yana da wani ciwo sai sun gaya wa wasu, ciwon da ma ba a so a faɗa. Yanzu misali ya samu larura a tattare da shi wadda aibu ne a ji shi, abun kunya ne, wanda ba wanda zai kubuce wa ciwo, amma bai zai so a sani ba. Insha Allah da kin je gidan, ai wallahi mama Hajiya sai dai ma a taimaka mana da addu'a, ai wani kan ma bai da lafiya, yanzu da aka je ma aka gwada shi ma wallahi kaza aka samu a jikin sa, wannan kaza yake da shi, wallahi ko sai dai addu'a. Shikenan ita ma ta zo, wata kanwata ta zo ta gaya mata, wancan ma ta zo, kawai sai dai ka ji ka a bakin gari. Ba ku da sirri, alaka ta auratayya sai kun je kun faɗa. Kawayen ku sun san gidan ku daka da waje. Akwai kawaye masu mugun wayo, su zo su bigi cikin ki, su samu labarin gidanki, ki faɗa, saboda ke bakin ki kamar reza, kaifin tsiya, su zo su yada. Idan mai gida ya ji abin da baya so a ji a waje, zai iya rubuta miki takarda ya sallame ki, yace ni ba zan zauna da aku ba, mai shegen surutu da magana. Ya miki alkawari zai biya miki kudin kujera, yana jin tsoron kada matar babansa ta ji ta zuga babansa ya hana ki, yana jin tsoron kada mahaifiyarsa ta ji, saboda ba kwa shiri da mahaifiya. Bakinkin nan gashi nan kamar tsuntsu da surutu, caka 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 caka, kika tashi kika je kika ga kawayenki, sai labari ya haura ya tsallaka wajen mahaifiyarsa, sai ta kira shi, ashe ba ka da kirki, ashe wani haka kake, mu ka bar mu cikin yunwa da talauci da wahala, to umran ni zan je, ni ma zan umran, ni ne zan je ba wance bane, naji ka biya wa wance wadda ta mai da kai bawa, ka kare a kanta, kannanka suna wahala, mu muna cikin wahala, wai har an ce ka biya wance umra, to ba za ka biya ba, in ga uban da zai sa ka biya mata umra. Hajiya wa ya gaya miki wannan magana, yau zancen duniya buya yake yi, kaza kaza kaza, ni to gaskiya ba haka bane kaza. Yana dawowa gida